It is the one record. Kurman lamari, kurman lamari, ya abin yake ne. Wannan wani siri ne kurman lamari, kurman lamari, kurman lamari, ya abin yake ne. Wannan wani siri ne kurman lamari, ga wata na iya a cikinta akwai Hausawa. Da akwai makiyaya baraka sai kai dannuwa, sai ga rikici tsakanin su wai mene ya dawa. Soyayya ce silar yanzu ya za a yi gyarawa yan uwa. Wani siri ne kurman lamari, kamu cikin garin ma a ce ba za mu sake ba. Rikicin da ake gani na kan ai bai dace ba. Hausawa Fulani tsintsiya dai ba za mu rabe ba. Duk mun fito sulhu yan uwa mu kore duk wata gaba. Dabbobin da suke shiga gonar wasu cin iri, masu suku kula gani na hakan ai zai fitsari. In ku kai haka za ku kore fitintinin da suke gari, ku kuma ku yi haƙuri in an muku ku yafewa. Masoyiya tana so na ni mari na santa, mun shaku da juna wasu so suke su raba ni da ita. Wai yaya zanayi yanzu ya zanyi ne da rayuwata, amma na bar wa sarki Allah shi ne zai min magani.